kuma kalman Allah ne. Yasa wane ne gaskiya? Alright, we'll go. Okay. Okay. Ai koji akai. Okay. Ko kuma shine Allah shine kai abun da mu muke. Barin ga muka wannan abun. Alqur'ani ka yarda maganan kalman Allah ne? Ina kola, ya yarda kalman Allah ne Qur'ani? Idan ka yarda kalman Allah ne Qur'ani, akwai wanda an kakkashe su ma saboda kawai sun kama Qur'ani. Pastor, Qur'ani kalman Allah ne amma ba Allah bane. Good. Kalman Allah ne rubutacce, yana da tsarki. Idan ka bi Qur'ani ka bi Allah ne. Domin Qur'ani daga wurin Allah yake straight. In ka bi shi ka bi abin da yake ciki, ka yi biyayya da Allah ne a take. Ba yadda za ka bi abin da yake cikin Qur'ani kuma a ce a'a yana bin Qur'ani ne ba Allah ba ne, ba zai yiwu ba. To sannan wannan rubutaccen kalman Allah ne, amma Isa rayayyen kalman Allah ne. I get what I'm saying. Akwai mataccen in dai raye kalman akwai mataccen kalman Allah ne. Wannan rubutaccen domin za ka iya kone Qur'ani. Za ka yi kone Qur'ani. Ke sa yanzu wanda ya haddace Qur'ani kamar Hafiz, kai da kace kawo. Ke sa kama Allah ne. Ba mu ce Allah ba, in ya bi Qur'ani ya bi Allah ne. Qur'ani an ya kona kalmar Allah ne. Ke sa nake yanzu ko mutum da ya haddace Qur'ani shi ma kalmar Allah ne. Babu, in bi imani da shi ba, ba zai zama ba zai je ko ina ba. Sai ka yi imani da shi. Amma menene ya hada shi? Qur'ani ne. Qur'anin ne muke cewa kalman Allah ne rubutacciya. Amma Isa kalman Allah